قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب. قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلب. يا سيدي تأمانا دي أتكيش دي جي كو كما غاشي سيناي أسكم بنزا سيتي تند نزم أهل السنة نكي جم كنير ونن سناء شمالا sana'ar nan halal nake ci ko haram? Ai da halal kake ci kai kanka ba za ka tambaya ba. Yanzu da gero kake siyarwa ko dawa ko masara ko tela ne kai ko baduku mai dinkin takalma ko me za ka zo ka tambaye ni halal kake ci? Ai ka'idar halal da kana yin sa ma za ka ji zuciyarka ta nasu. Shi kuma haram kana yin sa ma kai kanka za ka ji me ba ka samun nasuwa. To da farko dai kamar yadda na faɗa haram ce wannan sana'ar taka. Abin da ya zama kuma wajibi akan ka yanzu shine kai kokari ka fara koyan wata sana'ar ta halal. Sai ka rinka rage ita wannan ta haram din a hankali a hankali. Har lokacin da ka iya wannan ta halal sai ka watsar da waccan ka daina yi. Abdullahi dan Abbas wani mutum yazo ya tambaye shi. Lokacin da Abdullahi dan Abbas ya karantar da tabi'ai almajiransa game da illa sana'ar hoto da sassaka. Sassaka gunki ne ko butun butumi ko kuma hoto na zane. Manzo Allah ya faɗi mafi tsananin azaba a ranar lahira masu zane-zane da masu sassaka wanda suke sassaka abubuwa masu rai ko hoton mutum ko hoton wata dabba duk wannan haramun ne. Wani saurayi sai ya ji irin wannan narko da Allah ya tanada game da masu irin wannan azaba wannan sana'a, ma'ana cikin masu sana'ar hannu to su aka fiwa azaba domin duk abin da mutum ya kera ko ya sassaka ko ya zana mai rai a ranar lahira za a ce da shi sai ya busa masa rai, to kuma ba zai iya busa ba, kuma ana masa azaba ana busa ba zai iya busa ba, da haka azabarsa ta fita kowa. Da haka wani saurayi ya zo ya saba Abdullahi dan Abbas ya ce to wallahi ni tun tasowa ta ban iya wata sana'a ba sai wannan, yanzu ya za a yi? Sai ya ce to abinda nake baka shawara yanzu ka daina sana'ar sassaka abubuwa masu rai ko ma ka rinka sassaka ko zana abubuwa marasa rai. Isna ishajara aw ma la ruha fihi, rinka zanen bishiyoyi ko duk abinda ka san bai da rai. Zanen dutse ne, kaga dutse bai da rai, zanen bishiya bishiya bai ba ta da rai, rai irin na mutum mai motsi ko makamancin haka. Da haka dai idan za ka iya barin wannan sana'ar kai tsaye ka koma wata, to wannan shine asali, shine asali kuma shine abin da ya zama wajibi a kanka. Idan ba za ka iya ta farar ɗaya ba, to dabarar da kuma maganar da na gaya ma a farko ita ce abin da za ka yi, sai ka fara rage ta. Idan da kana yin wannan DJ din sau biyar a sati, to yanzu akalla ka koma sau biyu ko sau uku dan dai samun abin da za a ci. Sauran kwana biyun sai ka samu wata sana'a kana koya, kana koya. Saboda yanzu idan muka ce ka daina DJ rana tsaka kuma baka da wata sana'a sai ita, to bara za ka dawo. Kuma dai dole sai ka ci. To wannan kuma an gudu ba a tsira ba kenan. Kuma shi tsoron Allah ana yin sa ne gwargwadon iko. Allah ya sani akwai abin da in rana tsaka yace bayi su ba za su iya ba, to sai kan tarbiyantar da su mataki mataki. In a maka aka ce ai jihadi ba za a iya ba, shi yasa a maka ba a ce ai jihadi ba, shi yasa Allah yace walau annaka tabna alaihim an iqtulu anfusakum, da mun ce su kashe kansu, kashe kansu shine su yi jihadi. Ai ba Allah yana nufin ka dauka ka soka akan ka ba, amma ka fita ka yaki wani ai kamar kashe kai ne, domin kai rayuwarka zuwa ga hadari ne za a iya kashe ka. Allah ya ce a farko in mun ce su haka ba za su iya ba. Haka nan hijira, ka bar garinku ka koma wani gari dan kai addini, inda mun ce su a farko ba za su iya ba. A ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum, kama a hankali a hankali da sallah ta kama zuciya aka karba addinin aka yadda da shi, to sauran umarni sai suka rinka biyo baya. Azumi ma da a Makka aka ce ai azumi ba za a iya ba, da a Makka aka ce ai aikin haji ba za a iya ba, da a Makka aka ce ai zakka ba za a iya ba, saboda zuciyar a lokacin ba ta yadda da abin ba.
a hankali ake tarbiyantar zuciya. An gane ko? To haka nan shan giya da ta farar daya Allah ya ce a daina shan giya ba za a daina ba. Akan shan giya sai dai a ki shiga musulunci. Za ku ga giya a hankali Allah ya rinka haramta ta. Sai da aka kai mataki hudu. Sannan daga baya Allah ya ce a daina duka. Amma har aka zo Madina akwai sahabban da suna shan giya. Wasu tun daga Makka suka fara gane illata suka fara daina amma dai Allah bai ce a daina ba. Wasu da 24 hours din su sha suke yi. Aka rage aka ce a dawo sha da daddare kadai. La taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Domin in dai aka sha ta da safe to sallar azhar tana da matsala. Dan za a zo masallaci a take. In kuma aka sha ta bayan azhar to la'asar ma tana da matsala za a zo masallaci a buge. In ma aka sha ta bayan la'asar kan a zo magariba da isha suna da matsala dan lokutan su a kokuntace yake. Amma sai Allah ya ce a koma sha bayan isha. To kafin asuba tunda lokacin yana da yalwa mutum zai hole ya sha ya bugo har ta sake shi ya zo asuba lafiya lau. Kaga akalla an rage mata ne limit. Mutumin da yake sha 24 hours aka takaice masa ya sha bayan isha zuwa asuba akalla abin shan ma ya ragu. Inda yana shan kwalba 10 to yanzu zai dawo shan ko kwalba 5 ko 6 ko 7 ba dai an rage ba. To haka musulunci ya rinka tarbiyyar sahabbai a hankali a hankali. To da ka shi ko da yaushe addini baka daurawa mutum abin da zaka iya rana tsaka wani ba zai iya ba kuma dai ka'idar Allah gaba daya wajen tarbiyantar da mu shine bi asanna asanna abin da yau bamu iya ba sai kaga gobe mun iya abin da yau bamu yarda da shi ba sai kaga gobe mun yarda da shi abin da ajiya mu ake godo da mu mi gobe kuma mu muke ganin wanda baya bi ma kamar shine bai waye ba to wannan ka'ida ta musulunci dan kada wani ya ce to mallai ya zakai fitawar ka ce kawai rana tsakai ya barta kawai ya faffasa gangunan ya to a haba laji gangunan nan kayan kudi ne karshen dukiyar su a gangunan suke rana tsaka sai ka ce fasa sai ka ce fasa ba in zai iya mai da su inda ya siya su ba shi kudin sa ya zo ya sai keken dinki ya mayar shikenan akwai abin da bai halatta kai amfani da shi ba ma ya halatta ka siyar ko ba haka ba yanzu gwal namiji zai sa gwal amma ba zai siyar ba zai siyar manzo Allah hakkyauta gwal ma yake wa sahabbai ya kyauta alhariri ga sahabbai wata rana sayyidina Umar ya kawo manzo Allah riga alhariri yace gashi ya ma'aikin Allah na ganta riga ce ta hada a kasuwar kaya ba wanda naga ya dace da ita sama da kai ka siye ta ka rinka taran mutane da ita baki in sun zo ma kuma ka rinka sa ran juma'a kana hudu ba da ranar idi sai manzo Allah ya kalli Umar ya ce wannan rigar ta waɗanda ba su da rabo a lahira ne kenan Umar ya rike abin a zuciyarsa ya mayar wa da masu kaya a basu ana nan wata ran sai aka kawo annabi kyautatta sai ya karba da ya karba sai ya ce a kai wa Umar to shi kuma Umar bai manta ba da wancan magana da aka gaya dan aike zo gidan sayyidina Umar ya sallama ya ce annabi ya ce in kawo maka Umar yana gani hankalin sa ya tashi ya taho a guje wajen manzo Allah ya ce na taba kawo maka fa ka ce ta marasa rabon lahira ne kana nufin ni ban da rabo ya ce a'a ba haka nake ne ya ce abinda nake nufi kai kyauta da ita ko ka siyar ka ci kudin to a ƙarshe sayyidina Umar ko ka yayyanka wa matanka su yi dinki sayyidina Umar ya dauka sai yana da wani kani a Makka shi arne ne bai musulunta ba sai tura masa tunda su arna suna sawa tura masa ya ce gashi nan ku je ku yi ta sawa da haka irin wannan fatawar ita ya kamata a yi wannan bawan Allah gangunan ka in za ka siyar ka siya ko ba haka ba kudin ka ka dawo ko wanda ya ci riba ta kai ranar da ya gane wa'azin riba haramun ce ya je ya kone kudin Allah ta yi afa Allahu amma salafa faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa da kudin da ka tara da motar da ka siya da gidan da matar da ka aura da komai halal malak amma daga yau to sai a kiyaye kuma abin da yasa muka yi masa fatawa da cewa yanzu ya rinka yi dan ya samu tsayuwa in bai da wata sana'a da sharadi in bai da wata sana'ar kuma bai da abin da zai yi sai dole yayi kuma shi kadai ya iya saboda ai a halin larura ana cin mushe ma gwargwadon me bukata idan kana jin yunwa ba abinci sai mushe to ka ci mushen dan ka tsare rayuwarka amma da ka samu abinci to mushe ya haramta in kuma ka ki cin mushen alhalin baka da abinci sai mushen in ka mutu fa sai Allah ya maka hukunci domin hukuncin ka na wanda ya kashe kansa ne dan Allah ya fi ka sanin mushe haram ne amma yana san rayuwarka
yana tattalin rayuwarka yana tattalin lafiyarka shi yasa ya daga maka kafa a wasu lokutan da ka rasa abinci sai ka ci mushe in ka rasa abin sha sai giya ma ka sha dan dai kai saving life wannan shine abin da zabi maka fatawa da shi askin banza kuma da kake yi ka daina mana wannan shi ai ba dole bane ba larura bane bana tsammanin cewa mutumin da zai je yin DJ cikin sharuɗan sai an kalli kansa an ga yayi askin banza kamar samari ne wanda suke yin a daidaita sahu sai su sa gajeren wando sharadi ne yanzu dan zaka yi daidaita sai ka dubi wandan mai a daidaita sahu dogo ne ko gajere ne kaga ko shi dan ne yake sa musu wani tunani sai ka kura kida kamar na mahaukata kai ma kamar za a dauke ka daga sama ragagan ragagan ba sai an yi wannan ba yanzu da wanda ya sa kida da wanda ya sa wa'azi ba dai abin dai bakewa bane wasu samarin an yi hirar sai ce ai yan mata sai sun ji wannan suke shiga sun san wai abokin tafiya ne ko ya sha kida kudin sa ya bayar ba dole bane kai kuma sai kai wannan bawan Allah kuma in Allah ya kaddara yau zaka dauka sun jabiyar sai ka dauka billahi lazi ko dukan su kake sai san hawo baka gane bane rashin imanin ka da karfin yakinin ka ne yasa mutane suke tsorata ka amma kana da imani da karfin yakini dan adam ka san ba komai bane ba zai tsorata ka ba sai dai kawai ka zauna lafiya da shi dan mu'amalar zamantakewa amma dan adam ba abun tsorata bane ubangijin mutane shine abun tsoro amma ba mutane ba dan dan adam baya iya sa ba iya hanawa duk mutumin da kake jin zai sa ko ya hana shi ma ne ma yake a sa masa ko a hana masa amma ba ma musun Allah ya ba da daman maki da sabon ba a hannun mutane wannan gaskiya ne amma cewa dole sai wani dole a ba dole a cikin al'amarin Allah yana sallake Allah yana kashe uwa a dokar daji ya rai jaririnta yana kashe uwa a dokar daji ya rai jaririnta a wasu maganganu na Isra'iliyan aka ce Allah ya taba tambayar mala'ikan mutuwa me ya taba baka tsoro a duniya me ya taba baka tausayi a duniya me ya taba saka dariya a duniya sai ya ce abin da ya taba bani tsoro a duniya wani mutumin kirki mai ibada da ka tura ni in je in karko rayuwarsa na je daukar ransa duk lokacin da na kusance shi sai wani haske ya rinka ture ni to wannan hasken ya tsorata ni yace tausayi kuma wata uwa a dokar daji ba gida gaba ba gida baya ta haihu ka tura ni kace in dauko ranta ga dan ta jariri a cikin sahara wannan ya bani tausayi har ya sa ni kuka amma kuma duk da haka Allah ya raye dan ba wanda ya san a inda yake fa ba ku taba sanin cewa mace a cikin kabari ta haihu ba wannan yana faruwa ya saba wa tunanin linkitan likitoci ya saba wa hankalin dan adam amma zalika taqdirul azizul alim abinda baya yiwa a wajen mu ne baya yiwa amma shi a wajen Allah ba wani abu da baya yiwa ba impossible a wajen Allah everything is possible a wajen Allah sai dai in bai so yayi ba da haka dai wannan bawan Allah mu ne maka fatan alkhairi da fatan Allah ya madaukin sarki ya karfafi imaninka Allah madaukin sarki kuma ya tabbatar da kai akan shari'a kuma ka zama jakadan alheri ga abokanka masu DJ da yawan mutane idan suna yin abun da ba daidai ba da suna da abokai yanzu sai suka shiryu to su kuma sai su koma kyamatar wa'ancan ba kyamatar su zakai ba sahabbai da suka musulunta suka komo suna kyamatar abokan su sai Allah yake a kadhalika kuntum min qablu famanallahu alaykum kuma ai da haka kuke yanzu kana kin dan dariqa kana kin dan kaza dan kaza kai ma da haka kake fa ko ba haka ba to me na kyamatar kai dabaraka ce ta kawo ka tattaunawa da gamsarwa da hujjoji ka yadda da shari'ar Allah ka zo ka karba to kai ma ka sai kai wa dan uwanka haka ka tausaya masa yanzu ba musun kurani tsakaninka da shi ba ba gaya masa maganar da sai ka fusa ta shi ba sai ya ji ba dadi in wanda bai fahimta ba ya gaya ma maganar da ta bata mare kai bai kamata ka gaya masa ba aqulu lin nasu husna shine bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba bambancin wanda ya waye da wanda bai waye ba shi wanda bai waye ba kullun so yake sai ya bani haushi to ni me buri na in ji haushin ka me kai mun me zan mora dan na ji haushin ka aikin da ke gabana ma yafi karfin kaina kowa ta sa ta ishe shi da haka mu gane mu tausaya wa ƴan uwan mu tattaunawa ta gari kuma kowa azini ga ta dai gaskiya ce in ba za ta yi amfani ba kar ka faɗa tazakkir in nafa'ati dhikra in wa'azin zai yi amfani shine Allah ya ce ayi amma wa'azin da zai ja ka zo ka daina magana da mutane me amfanin sa ka gane shi wani ba dole sai ka ji aya sai ka ji hadisi zai shirya ba ila yau da gobe kyawun halinka hakurinka iya mu'amalarka ita ce za ta zama sanadin shari'ar sa amma ba ayoyinka ba shi ayoyinka ba za su burge shi ba ila wani ya fi ka haddace ayoyin ma kana musu da shi kanka ja ayar ma ya riga ka saninta to me za ka yi da shi
saboda ilimi daban shirya da ba in ilimi ne an kai shedan daban shirya da ba shedan yana da ilimi ya san abubuwa da yawa amma Allah bai nufe shi da shirya ba wannan kuma wani abu ne na daban da aka dai mu fahimci rayuwa da mu'amala da zamantakewa da kaza da kaza manzo Allah yace Allah yana bawa mutum da kyawawan halaye abin da baya bashi da sallarsa da azuminsa da yawan ladan da zaka samu ta hanyar sallah da ladan da zaka samu ta hanyar azumi zaman lafiya da mutane yafi su zaman lafiya da mutane yafi su an zo watan maulidi kullun kokari muke sai mun fusata su so kokari suke sai sun fusata mu me wannan da Allah ai an huce wannan zamani dole sai ka faɗi wata magana mummuna akan maulidi dole sai sun faɗa a ce to ai kai ma malama ne ya ce ai wani ma ya ce wannan abin ya isa haka da Allah dan Allah ku kuka hana taron suna ko ko hana da alibidi ajo waye hana ai bar ba shegiya bace da ubanta bar ba shegiya bace da ubanta umma addini ne akalla kace ai ba wajibi bane to abinda ba wajibi bane dan me zan zo in ta matsa kaina sai nayi ai kuma har zo sai nayi musu da wani sai ya ce min kaza sai na ce masa kaza rashin wayo ne wannan rashin gayewa ne ahlus sunna ku fa a shekara kullun kuna darasi kullun ku yi litinin ku yi alhamis ku yi kaza ku je gadan kaya ku je BUK ku je darul hadith ku je kaza ku je kaza dan Allah a wata 11 ba za ku bar su a rauta dai su huta ba Allah ku rashin ganewa ni a gani ku rashin gane abbas a kalla su dan sarara ko ba haka ba wani abu da zaka faɗa game da maulidi sabo an gama faɗa ba wata amsa da za su bayar sabuwa sun gama faɗa da kansu sun faɗa ko ba annabi ne sun yadda annabi bai ba to me ne tashi hankali dan mun ba gabar da kake so a zo wake nan kai wani ma ya ce ko annabin ya ce kar ai sai yayi to ba shi ke yanzu kai yanzu zaka hana shi to ne me ke kuma sai ka kai shi bango ai hakuri dan Allah mu haɗu a taron suna mu gaisa taron mu gaisa mu yi kasuwanci mu gaisa amma tunda maulidi no go area ne mu daina tattaunawa akan sa ranar da Allah ya so su gane za su gane idan kuma bai so su gane ba baka isa ka ganar da su ba innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya hadi man ne na tashin hankali mun din mun yi maulidin nan fa ni muqaddami ne a unguwarmu idan ka je unguwarmu za a baka tarihin yara zakakurai masu maulidi ina ciki lokacin da naje ne karatun alqur'ani na dawo ina gardi na sabon yanka ina karatun qur'ani ina maulidi maulidin mu ma mu idan ta kure a ƙarshe musaffa muke koma ba na manta akwai ranar da wasu shehunnai suka zo matasa albajiran wani shehi ne bazan kama sunansa ma makotan mu ne a cikin birni to a cikin su akwai gardawan da sun iya karatun qur'ani sun haddace akwai kuma wanda basu iya ba da la'ilu suka iya da dare ya raba mu da gardawan sai muka koma musaffa su yan da la'ilu suka ce dole sai an yi da la'ilu to mu da mun gaddi ka san raba kafa yake a komai baya shiga da zafi saboda gaddi waye yan mutun ne yaga ko ina to da haka anan ni dai nazara ido ina kallo in an zo juyin karba qur'ani in karba yan da la'ilu in an zo dole a tsallake su ba abin da za su iya to sai fada ya kaure wallahi a gabana ba zan manta da wannan ba daya daga cikin sai ce wai shi da la'ilin ma ina ka sabo shi sai ya ce kai da la'ilin zaka ga haka sai fada ragagab ragagab kowa yadda qur'ani muttafaqun alaihi ne amma wancan fa mukhtalafun fihi ne ijunan su kuma wallahi duk almajiran shehi ne kuma duk muridai ne kuma yawan maulidi suke amma wadanda sun yi karatun qur'ani wadancan ba su yi ba to kuma na san da yawan su yanzu ba sa irin wannan harkar tunda duk mutumin da zai iya faɗa wannan kai ka san wani abu yake faɗa yana rawa kwarai da gaske Allah ya sa mu gane Allah ka shiryar da mu ka shiryar da ƴan uwanmu ka shiryar da al'ummar musulmi baki daya ba wani buri ga mai hankali cewa sai wani ya halaka idan kai aikin kirki Allah yana da aljannar da zai sa kai sa wancan me na dole sai ka tura shi wuta in ya shiga wutan me ma me ya burgewa me ya morewa manzo Allah kuka yake al'ummar sa bata shiga aljanna ba kuka yake in kafiri ya mutu bai karɓi kalmar shahada ba amma kai murna kake dan uwanka ya fata anya imanin naka kai ma na gaskiya ne
shi manzo Allah bil mu'minina ra'ufur rahim muslimun qarai ruhama ubainahu wannan shine abin da ake nufi Allah ya sa mu gane takadda ta gaba me takadda yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah yace mallan Allah ya kara lafiya da nisan kwana Allah ya kare mu baki da yace mallan dan Allah ina so kayi wa matata wa'azi dangane da manufar da munafinci ko gangane da munafincin munafince yace da ita da ƴaƴanta wallahi mallan ta fi shekara 56 ta tsufa amma idan suka zauna da yara sai su fara maganar mutane abun kunya har munafincin yaranta take yi da ƴan uwansu idan ba sa na to za a yi mata wa'azi amma ya kamata kai zaka fara wa'azin inda kai ne mai gida nayi irin wannan maganar makamanciyar irin wannan a karatun Riyadu Salihin a kofar Wambai wani miji ne ya kawo takarda makamanciyar wannan yace matarsa tayi wani abu wani abu nayi fada a cikin karatu ban san ma fadan ya kai haka ba sai da na gani a screen to amma na gaza gaza mutane sun zage mu sun la'ance mu ai kaza ai kaza to kun san da mun duniya haka take a rana akalla muna karbar waya wallahi da text na kala shi albarka akalla 10 to kuma dole ai wasu su zage ko sai ba su da abin da za su sai zage wai ta duniya haka take abin da ya burge ni lokacin mutane sun yi ta turo mun masoya har manyan mutane sun yi ta turo mun unga comments din da mutane suka yi cikin comments din akwai mutanen da suka yi ta cewa bai kamata ku ce mallan yayi zafi ba game da mata ya kamata a ce ku dauko gaba ɗaya clip din karatun gaba ɗaya ku ji me ya fada akai to amma duk mutumin da yake son ya zage ka fa baya jiran sai kai masa dai har kama shirye wanda wai kana jiran ka bashi uzuri baya jiran kai masa dai daman tuntuni da kullalliyar sa na son ya zage ka kuma zaka zo ne ka hau kujera kai magana a jika shi ko yana ta kokarin a ji shi ba ka dauka ba zai zage ka ba ai ba ta daukaka da ba ta hadiya da ni da zagi da abin nan to amma duk da haka kuma yadda na faɗa kuma zan sake nanatawa duk wanda ya zage ni na yafe ma na yafe masa kuma gobe ma in zaka yi Allah ya yafe maka jibi ma ka ƙara Allah ya yafe maka gata ma ka ƙara Allah ya yafe maka saboda ita ka'idar turaren wuta ba a jin kanshin sa sai an kona shi wannan ka'ida ce turaren wuta baya kanshi sai me yanzu da zaka zo da karan dawa da karan turaren wuta ka aje su anan ba za mu bambance waye waye fi daraja ba in muna son mu gane ya zani sai mu sa su a wuta shi turaren wuta yana jin zafi a lokacin kanshin sa yake dagawa da haka dai ɗan uwa mu iya bakin mu kuma ba za mu daina gaya wa iyayenmu mata gaskiya da nasiha ba gurgurdan iko a wasu abubuwan da suka shafe su ke da Allah ya girmama ki ya mutunta ki yace ki zaman ki a gidanki da cinki da shanki da lafiyarki ya dora wa wasu su miki babu dangata cikin halittar Allah kamar mutum kuma a cikin mutanen babu kamar mace mace lokacin da aka haife ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata biyu yayin su tarbiya har suka rabu malamai suka fassara rabuwar ko ta aure ko ta mutuwa ya mutu ya bar su akan tarbiya dan aljanna ne wannan duk dan ai encouraging din mutane ne akan kula da me mata tarbiyar da namiji ma ana samun lada amma hadisi bai faɗi wannan falala akan tarbiyar da namiji ba manzo Allah ya ce ba zan fifita wani daga cikin ƴaƴana ba da ko zan fifita wani to da mata zan fifita saboda raunin su mace lokacin da ta girma bayan ta fita daga hannun iyayenta aka dauki nauyin ragamar kula da ita aka sake dora wa mijinta in mijinki shi yafi kowa talauci a duniya ke kika fi kowa kudi duk waɗannan dawainiyar shi aka ce ya miki ba a ce ke ki masa ba in ki masa sai dai dan ganin dama da kyautatawa wannan ba gata bane gata ne lokacin da kika girma kika haihu aka ce ƴaƴanki su zo su yi miki hidima wani yazo ya tambayi manzo Allah wa ya fi cancanta in kyautatawa tsakanin iyaye uwa da uba
mazala sai da ya fadi mace sau uku sannan ya fadi namiji sau daya duk wai dan me dan mutunta mace to amma a ce duk irin wannan gatan da Allah madaukakin sarki yayi miki bake gane cewa Allah ya mutunta ki ba ke kuma ki abin da ya kamata yanzu shi wancan da yake fada matarsa za ta zage shi kila ko ta ciku muyansa ko kaza ko kaza to abin da nake fada nake nanatawa idan kana kula da haƙinta yadda ya kamata to lalacin ka ne da lusarancin ka har mace za ta yi maka haka kuma ina fada wannan ina sake nanatawa manzo Allah da yace a girmama mata bai bar matarsa sun zama sangartattu ba ba ko wanda ya san haƙin mace sama da annabi amma ya ladabtar da su ladabtar wanda ta dace Nana Aisha kowa ya sani ita ce yar gaban goshi amma ta fasa kwanan yar uwar ta yace ta biya ta lusarin namiji zai wannan mazalla duka matan nasa sun caza masa kai yace kwana 30 bazan sake shigowa gidan ba lusarin namiji zai wannan sayyidina Umar dan Khattab wata rana yazo ya tadda manzo Allah a gidansa yayi jugum matan sa sun kewaye shi alamar akwai matsala a gidan Umar yace da na gani sai nace ni ko bazan bar gaban annabi ba sai na sa shi dariya Umar yace sai nace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma aikin Allah ina ma Umar fa bai san topic din da ake tattauna ba dan da aka ganshi shiru aka yi amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai alama fuskarsa ta nuna akwai damuwa Umar yace da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma aikin Allah ina ma kana gidana dazu da kaga yadda muka kwashe da wanci ya faɗi sunan matarsa Umar ya faɗa yace ai matsan lamba ta yi sai ne mata kaza sai ne mata kaza ban samu kanta ba sai da na zane ta zana sai fashi da dariya saboda sakon ya isa a gidan shikenan shi hakurin sa ne yasa ba zai duka ba amma an yi abin da da zai dukan zai duka to wai dungurungun uwa uba Allah shi yafi kowa kaunar bawansa har su mata duk rashin mutuncin ka da kana neman yancin mata ko za a yi menene gender equality ko gender justice da suke fada da iskancin da suke fada din duk abin da zaka fada baka kai Allah da ya halicce ta santa ba dan inda baya santa ba zai halicce ta ba amma ka kalli yadda Allah ya rinka treatment din mata a cikin Qur'ani mu dauki babban gida shine gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da matan annabi ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa sarrihukunna sarahan jameela ya kai wannan annabi mai girma ce da matanka duka su zo idan holewar duniya suke so shi yasa suke tayar maka da hankali wannan tace kaza wannan tace kaza suke ta hada maka zafi to kace ku zo mu yi yarjejeniya mu rabu cikin girma da arziki Allah yake faɗa wannan kuma ga matan da sun fi ki sun fi kowace mace a duniya Allah da ya fi ka san mace dan shi yayi ta yake faɗa ayi mata haka a Qur'ani Allah ya sake cewa da matan annabi asa rabbuhu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin hafizatun karshe matan annabi ne guda biyu suke masa ba daidai ba Allah ya warning din su yace in kun tuba wa Allah to Allah zai karbi tuban ku amma ku tabbatar da abin da kuka yi kun yi ba daidai ba wa in tadhahara alaihi in kuma kuka ci gaba da hade masa kai kuna hada masa zafi fa inna Allah huwa maulahu ku sani Allah shine ubangidansa ba yadda za a yi ku ubangida ya ga ana taba masa bawa ya kyale kuma ku sani fada da shi ba zai muku dadi ba Jibril zai goyi bayan sa in ko Jibril ya goyi baya duk mala'iku za su goyi baya dan shine ubangidansu wa salihul mu'minina mul mu'minan ma ba gaja ba first class suna goyen bayan sa wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir kuma dukkan sauran mala'iku suna cikin tawagar fada za ku iya sannan Allah ya ce ku sani in kuka ci gaba da matsa masa ya kai ya sake ku to shi ba zai takaici ba za mu musanya masa da wanda suka fi ku da Allah yana faɗa haka ne dan mata
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yazo da mata da yanci domin kafin su bai da yanci kashe su ake yanka su ake yi binne su ake da rai amma ku kalla abubuwan da yake fada game da mace dan ta kyautata wa mijinta ta yi biyayya ga mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada mana cin hadisi ingantacce ba matar da za ta shiga aljanna sai da mijinta sai da yaddar mijinta matukar mutumin kirki ne yana dora ta akan daidai tana bujure masa to ta sani in ta kamarta tana azumi ko tana sallah ko tana kaza wallahi ba za ta shiga aljanna ba sharadin shigar aljannar ta sai da me sai da signing din mijinta ya amince ayu imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalat aljanna duk macen da ta mutu mijinta yana ala shi mata albarka aljanna ce والعكس بالعكس تماما كما كيشير هكا تبتاتشي ياتي معنا انت متو مجن تينا على ايني متى توبا الجنة ذات شكرا مازال الله يتي لو كنت امرا اهدا ان يسجد لاهد اللي امرت المرأة ان تسجد لزوجها لازم تواني وان سجد ما تزن تيتي ومجن تسجد لإذا محقه عليها سبو دي جرمها كن دي كي لشي اكانتا اوانا حديث نيتي اذا سلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها واطاعت بعلها قيل لها ادخلي من اي ابواب الجنه شئت امه تاي صلاه بيار تاي ازمن رمضان تصري متنچن كانت سنن تبو مجنتا تو انت متو زاكي زاكو قفر الجنه دكي كيسو كي شيغا كاغا cikin sharadin akwai me bin miji to amma lokacin din da muke fadar wannan muna fadar mujin da yake amsa sunan miji mujin da bai bar matar sa ayinwa ba bai batta a cikin tsumma ba alhalin yana da ikon yayi mata mijin da ya sanya kula da mutuncin matarsa da haƙoƙinta na rayuwa wanda Allah ya dora masa mijin da ba zai fito ya ci indomi ya bar matansa da tafashi kada ba mijin da ba zai sa mai kyau ya bar matansa cikin tsumma ba mijin da duk irin wannan mijin da ba zai zo da balangu yana ci ana kallon sa a gida ba wanda malai Isa waziri ya ce wannan ai dan iska ne ba irin wannan mazan muke magana maza na gaske kuma zaka ga wata hikimar Allah mafi yawancin mazan da suke irin wannan su suka isa da gidajen su mazan matan su daidai gurgudo su ne musu biyayya sai dai abin da ba a rasa ba na zakka mun ji iyaye da kakanni suna fada idan miji ya ka sauki haƙin matarsa kaga ta fujure masa to fandarariya ce ba mata kirki bace kuma mafi yawancin fandararrun mata a gidan mutanen kirki ake samun su har littafai malamai sun rubuta tun daga kan tabi'ai zuwa yau mutanen kirkin da aka jarabce su da matan banza tun daga kan annabi Nuhu annabi Lutu da abin da yazo kasa da ka lokacin da ake fadar wannan ba wai kushe mata ake cewa a cuce su ko a ci haƙin su ba kuma rashin adalci da za ku yi mana sau nawa muka fadi darajar mata mu fa yayan aure ne ba daga sama muka fado ba duk dan aure ai ya san darajar mace dan ita ta haife shi muna da iyayen da muke neman albarkar su har gobe har jibi sai dai abin da Allah ya yi to amma hakan baya hana mu ce da yawa daga cikin mata ba sa sanin annabi ya faɗo ana wannan zafin wahalar rayuwar zaka tarar mace tana yin abin da bai kamata ba akwai wani dattijo yake gaya mu yace duk macen da ta kawo ƙara a wannan yanayi tace miji na yayi min kaza yayi min kaza yayi min kaza hanyar solving din abu ɗaya ne tambaye ta yana baki ci eh yana baki sha eh je ki hakuri ah to me kike so a biki sama da haka ba mu ce kar ya shigo ba dariya ba amma fa ba kowa ne yake da jarumtar dariya ba fa yanzu ba kowa fa yake da jarumtar dariya ba kuma yanzu ke da kika ci kika koshi dariya ce kawai matsalar ki ya rike dariya ki tunda kin koyi ya rike dariya sa tunda kin koshi ma wata tana nan nema take yayi kukan mata ci ita ina ko ba haka ba kai wallahi akwai mata suna nan bila adadin neman mazan da za su ciyar ma suke ina fadar wannan ina nanatawa ku matan kun fi ni sani a gidan sarakai akwai mata masu neman miji a gidan gwamnoni akwai a gidan shugabannin kasa akwai zawarawa a gidan manyan attajirai akwai a gidan malamai akwai
ballanta na gidan dan uwana talaka. A irin wannan marar abinda Malam Jafar ya taba faɗa, dole ku yi hakuri a gaya muku gaskiya duk da ba ku santa. Dole ku yi hakuri a gaya muku gaskiya duk abin da yawa farashin sa a kasuwa karewa yake. Ba ta muka farashin mata ya kare ba, mata suna da yawa, nagari ne suke da karanci. Wanda suke da hankali da tunani da kuma sanin yanayin rayuwa. Amma ya ku ƴan uwa maza, abinda nake nuna muku kamar yadda manzo Allah ya faɗa, dole ne ai hakuri da su. Amma da annabi ya ce ai hakuri da mata fa, ba ta yi kuma kar ladabtar da su ba. Lokacin da manzo Allah ya ce mace an halice ta da kashin hakarkari kaza kaza kaza, in kace zaka kan menene sai ka karya ta, wai ba ta lasisi yayi kawai te maka shegantaka an kazo. Ai annabi ya ce da mun da kashin hakarkari aka kawo. To wani dan iska ne a unguwar mu, dan shaye-shaye ne, ya dan taba yin hauka, kuma sai ya zo ya je ayi asaci akuyoyin mutane da shi, asaci kaji, ai ayyukan laifi. Sai yan sanda sun kama shi ce ni da ban mahaukaci ne. Ha, har ka san ka faɗi kai mahaukaci ne? To galibi mata marasa kirki, marasa tarbiya, sun fi fandara a inda ake mutunta su, inda za a bata ci a bata sha. Kuma yana faɗi wannan nace ba gori ba ne, ya ce wai gorin ne. Ha, me ne gori a ciki? Ai haƙƙi ne. Do yo ai ko Allah in zai ce maka yi kaza sai ya ce ne maka kaza, ne maka kaza, gori yake maka? Tuna ma ni'ima ne kai ma dan kai abin da ya dace. Tuna ma ni'ima ake dan kai abin da ya dace. Da haka in tayi zafi, naje in ga commissioner yan sanda akan wani aikin alheri da yan sanda za su yi na bude masallaci. Ina shiga ofishin commissioner yan sanda, wata yan sanda ce ko me ce je a cikin fararen kaya, tana gani na tace mallan lawan dama ina son ganin ka, tace to me ya faru? Gaba da ras yace a ofishin yan sanda, tace tana son, tace kai wani wa'azi amma kai zafi, nace yi hakuri. Allah ba da hakuri ba shikenan ba. Da ka kai wannan bawan Allah kai iyayen ka, Allah kai zai tambaya. Matarka tana munafurci ka hana, kuma kaga ta fara girbar muni da illar abin da take yi. Gashi har ƴaƴanta ta fara yi musu, bayan ta koya musu sharrin, kuma ijunan su mata dawo tana cin dinduniyar su. Akwai iyayen da suke da irin wannan sakarci, wai ƴaƴanka ne su bi, amma in ka zauna sai kai gulma wani in baya. To ka'ida dai ɗaya ce, Hasanul Basri ya faɗa, muna faɗa muna nanata, duk mutumin da ya gulmarka da wani zai fa yi gulmar wani da kai. Kar ka dauka kauna ce ta sa yazo yake gulma wani da kai, in irin wannan kaunar ce ma yana da ita da wani. Kar ka dauka kyautar da kake masa yasa ya kawo maka gulma, wani zai masa kyama da taka kyautar. Daka in kana da dabara da wayo, magulmaci ba masoyi bane, abin tausayi ne. In yazo yana yi nasiha za ka yi masa. Daka ƴaƴanta ya kamata su fahimci wannan, in ita abin ya zame mata jiki, to ya kamata su haɗu su yi mata nasiha. Baba ko hajiya ko umma, abu kaza da ake bai kamata ba. Bai kamata ijunan mu ki raba kanmu ba. Bai kamata kullun ki rinka me abin tsoro. In muna yin ba daidai ba, ƴaƴanki ne, mu kira mu ki tara mu duka ki mana faɗa. Me ne sai kin jawa ne kin yi magana wani da shi, kin jawa ne kin yi magana wani da shi. Wata zaka samu da ƴaƴanta ta yi gulman mijinta, da ƴaƴanta ta zagi uwar miji. Har mata suna faɗa wannan, Allah ba su ƴa mace ta zagin sarka. Dawai ta zagin sarka, ka ji wani mummunar. Wannan ba daidai ba ne ba, da haka wannan barna ce. Kuma kai mai gida kai zaka fara zamowa zakakuri ka hana a gidanka. Duk lokacin da kaga ana yin wannan, kai abin da ya dace a matsayinka na namiji. Ba sai na ce maka kaza ba, ba sai na ce maka kaza ba. Allah ya faɗi hanyoyi, kuma ya ba mu dama mu kirkiri waɗansu ma wanda muka san za su yi amfani. Wallati takafuna nishuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Matan da kuke ganin za su kangare muku, ku yi musu wa'azi. Allah ya ce, malamai suka ce wa'azi zai amfani? In ba za su karɓi wa'azi ba, ku ƙaurace musu a shimfiɗa. In hakan zai yi amfani, in wannan ba zai yi amfani ba, ku dake su dukan da dokoki da ƙa'idoji. Ko ba haka ba? Idan wani ya yi zumburi ya ce ka ji an ce wai a daki mata, wannan rashin haƙƙin sanin haƙƙin mace ce. Ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Yanzu ka fi Allah sanin haƙƙin mace? Ka fi Allah sanin haƙƙin mace? Kuma in ka ce kar a daki mace, ita ai tana dukan ɗanta. Da ta doki ɗanta, wulaƙanta shi take so ta yi ko tarbiyyarsa take so? Ita ma da ake dukanta, ai ba wulaƙanta ta ake so ta yi ba, tarbiyyarta ake so. Kuma in ni da zan yi duka na laifi, shi wanda ya yi laifin a dake shi, shi kuma fa
ai shi ya fara laifi da haka dai Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan aya ce cikin suratul nisa ka koma ka duba da tafsirin malamai musulunci babu addinin da ya kai shi sanin haƙin mace da girmama mata da mutuntata amma tare da haka ya san cewa sai an jajirce mata shi yasa ma Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna maza su ne tsayayyu wai duk abin da kace aka ce ka tsaya masa ana nufin kai lagwalago ita kalmar tsayuwa daman asalinta tana nufin dagewa da jajircewa haka maza su tsaya su dage su jajirce akan mata da wallahi in ba ku yi haka ba za su kai kuta da kafafuwan ku kafarka ka aje ta a gida ba abinda ka gaza mata gwargwadon ikon ka gwargwadon karfinka amma in ba ka yi wasa ba in ka bi mata sai ta kai kauta sai ta fasa gidanta lalata gidanta tarwatsa gida da haka maza ku jajirce ku yi abinda ya kamata in kuka yi to Allah madaukakin sarki shi kuma zai taimake ku Allah madaukakin sarki ya taimake mu a ƙarshe akwai dattijo wanda sati 2 ko 3 muka sanar da rashin lafiyar sa mai zama a daidai nan ko da yaushe musamman a ranar sallar juma'a kusan ina ganin in na ganshi a nan ran juma'a har in fita daga masallaci yana nan Allah ya masa rasuwa Allah ya ji kansa ya masa rahama shine baba labbo Allah ya masa rahama Allah ya ji kansa akwai daya daga cikin dalibai wanda muke tare da su Adam wanda shi ma mahaifiyarsa ta rasu a yan kwanakin nan Allah ya mata rahama Allah ya sa ta huta Allah ya sa aljannar firdausu makoma gaba daya akwai masoyin mu duk da bambancin aqida Malam Tijjani Bala Kala Rawi so da dama ya sha siyo tabarmi ya kawo wannan masallaci kuma kowa ya san dan Tijjani ne mu malaman mu irin na wannan garin keke da keke muke da su malam ya sai malam akwai wani daga cikin manyan malaman garin nan kuma ɗan Tijjani a satin nan ya kira ni yace kawai yana son gani na na taka na je gidansa na je ofishin sa kai sai yake ce min malam Allah ya sani Allah ya jarabce ni da san ka ina son ka ba na son ga wani abu da zai bata maka yace ni dan Tijjani ne gida da waje ko kazar gida gidanmu ba Tijjani ce nace Allah gafta wannan na san wannan yace to amma wallahi na san kai baba gidaje bane kaza kaza da ya faɗi abin da zai faɗa yace da haka ni ma akwai abubuwa da yawa da kuke yi na yadda da su ina so Malam Tijjani Bala Kala Rawi kware yana nuna mana kauna da soyayya akwai ranar da nayi sallar juma'a nan ina fita aka bani wani jinkin kaya aka ce shi ya turo yace a kawo mu Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa a wannan sati Allah ya ji kanta ya mata rahama matarsa ce kai ko matarsa ce to Allah ya mata rahama Allah ya sa ta huta Allah ya ba wa malam hakurin rashi Allah madaukakin sarki ya albarkaci abin da ta bari a baya Allah madaukakin sarki ya ba mu guzurin tarda su baki daya Allah ya sa mahadar mu da magabatan mu baki daya ta zama ita ce aljannatul firdaus wannan shine karshen darasin mu a yau subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi bishirin ku al'umma ga wata sabuwar tashar ƙaryayi tashar al-irshad hausa tv gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar youtube domin samar da karatuttuka daban-daban ta bangaren malaman sunna da karatuttuka alqur'ani mai girma har ma da darussa na addinin musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa kama daga harkan karatuttuka zamantakewa kiwon lafiya da dai sauransu a tashar al-irshad hausa tv tasha ta al'umma tasha iriyayi gangariyar tasha a manhajar youtube domin samun shirye-shiryen al-irshad hausa tv kawai garzaya manhajar youtube sai ka danna alamun sacin wato laliba ka rubuta al-irshad hausa tv da zaran ya bude maka gangariyar tasha al-irshad hausa tv sai ka danna alamun kararrawa wato subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta al-irshad hausa tv kasancewar duniya a tafin hannu kuma duniya iriyayi duniya mai tafiya da abubuwan zamani a al-irshad hausa tv ta tanadar muku da sautuka daban-daban wanda zai amfanar da ku za ku iya laliban su ta lambobin wayar kamar haka 0700 400 1960